Abin nema ya samu, matan didi ba ta haihi mota. Albishiri ke yan uwa da masoya a jiki na garin yawuri da makewayin yawuri baki daya. Mai wunan gagarumi sanarwa shine ta nimu dan mutane zuru maganin wawanta na zuru sato burgami. Ina sanar da yan uwa da abokan arziki zuwa wurin gagarumin darmin arbin da za a yi na Alhaji Nasiru Aliyu Korkoro tare da Halima Abdullahi Mai Sanda, wanda za a yi ranar Juma'a 25 ga watan 7 in Allah ya so ya yarda. Daidai in ka wuce gada na kowa ka dubi daga gabas za ka gan taro bayan an sauko masallacin Juma'a alam misalin karhe 2:30 na rana bayan saukowa masallacin Juma'a. Na gayyace ka, na gayyace ki, na gayyace ku, har ni mai gayyata ma na gayyaci kaina, sai kun zo. Nasiru Korkoro naku ne, Nasiru Korkoro nawa ne, Nasiru Korkoro na kowa ne, sai kun zo. Allah ba ku ikon halatta. Buban sanarwa daga Danduru maganin wawanta na zuru sato burgami. Istabo sai wuruha insha Allahu.